ce. Abdulkadir Sa'idu Umar PPP are dan jiha ta ne. Da Abbas Umar masana wa jiha ta ne. Yawa. Ga Ahmad Rufai kun gane. Idan ta kalla tukuna na yadda shi ma kun ga dan jiha ta ne. Ga ambasadan mu nan Usman Ali ba kori jiha ta ne. Muhammadu Narimu Barde wane ne? Tamardi ya tsaye jiha ta ce. Daga daga ta Aliyu Sunusi Rafin da abiyan jiha ta. Ga Idris Buga Joga. Gamba mahuta dan jiha ta ne.